Allah ka go ta riga na ga ne ba na gyara dinkin gayu nake amma sai ya rika kawo min ita kanan kakan babanmu ne idan na din gyara ina kaga wayin da ke san wannan da wallahi ma ka mai da gari ba komai masu ma dan kawo mana shugaban su. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Timina sai ta samu ake ganin ka. Ake ma ka sani dole sai ta samu ake ganin ka. Gaskiya ne. To yanzu me aka samu? Na san sai ta samu ake ganin ka. Hai amma wannan fa ka samu mai kyau. A ganyi nan. Wannan yadin za ka ga wai siyo ne kai saboda ban san ka ba. Yadi ne gashi babba dan 2000. To amma ƙarya kake ka ce ka siyo ne. A daina wannan tona tun da kai na ka bani abin da ya samu kawai